Ya ke ƴar uwata, zan so in baki wani darasi mai matuƙar alfanu. Duk da kin yi aure, amma ke da mijinki ba ku san da wannan darasin ba. Shin ko kun san lokutan da ba a yin jima'i da iyali? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Aliyu, karka tara da matarka kuna kallon rana, idan kuka aikata haka kuma aka samu ciki za ta haifi ɗa miskini. Sannan ya ƙara da cewa, ya Aliyu, karka tara da matarka a tsakiyar gidanka kuma kuna kallon taurari, idan ka aikata haka kuma aka samu ciki za ta haifi ɗa ɓarawo. Ya ƙara da cewa, ya Aliyu, karka tara da matarka tana cikin haila ko nifasi, idan ka aikata haka aka samu ciki za ta haifi ɗa kuturu ko mai cutar kuturta. Ya Ali, karka tara da matarka huɗu ga kowane wata, idan ka aikata haka har ta samu ciki za ta haifi ɗa marar arziki ko wanda baya son mutane. Ya Ali, karka tara da matarka alhali tana cikin fushi ko akan tilas, idan ka aikata haka aka samu ciki za ta haifi ɗa wanda zai zama maƙiyinta. Ya Aliyu, karka tara da matarka ba tare da yin bismillah ba, idan ka aikata haka aka samu ciki za ta haifi ɗa mai siffar shaiɗan, bayan umarni da komai sai sharri. Ya Aliyu, karka tara da matarka ta dubura ta, idan ka aikata haka ta samu ciki za ta haifi ɗa ɗan luwaɗi. Ya Aliyu, karka tara da matarka ta tsakiyar a tsakiyar wata, idan ka aikata haka za ta haifi ɗa mahaukaci. Ya Aliyu, na hore ka da jima'i da matarka a daren Juma'a da na Alhamis da na Lahadi, idan ka aikata haka ta samu ciki za ta haifi ɗa mai tsoron Allah ko mai arziki ko malami. Ya Aliyu, na hore ka da jima'i da matarka da shafar gabanta, idan ka shafe ta kana da lada 70, idan ta samu ciki za ta haifi ɗa mai son ku. Mu yi ƙoƙari mu tura wa 'yan uwa musulmi, domin rashin sanin wannan ya jawo rashin zaman lafiya da kuma haihuwar gurɓatattun ɗiya marasa amfani a cikin addini da al'umma. Allah ya ba mu zuri'a mai albarka.